Aboki na biyu ni na yi dace da budurwa, tana so na gashi doguwa ce kyakkyawa. Ni ma labarin da na so ne na gaya ma, ni ma na yi gamo da wata baby kyakkyawa. Ina zaune cikin gida da ni fa da babana, sai na yi kiran waya kamar ba a jikina. Nan take na duba ashe ma ba suna, na ɗaga wayar sai na kara kunne na, sai na ji an ce salam alaikum soyina. Ke ce kyakkyawa. Ni ma a Kano ne yi dace da budurwa, ce nisa har zuciya ta ba damuwa. Zan sai kaya a nan gurin na ga budurwa, kyakkyawa ce farar ɗaya ce son kowa. Sai na yi mata sallama ta amsa kyakkyawa. Aboki na biyu ni na yi dace da budurwa, tana so na gashi doguwa ce kyakkyawa. Mun gama waya ni da ita ka saurara, kullum na kira ta dan ina so mi fira. Mun shaku da ita yanzu sai me yayi saura, muka sa lokacin da za mu haɗu ka saurara. A Kaduna a can garin masoyiya ta Zara. Ni ma labarin da na so ne na gaya ma, ni ma na yi gamo da wata baby kyakkyawa. Sai na yi mata tambaya na sunanta da fari, nan take ta amsa ta ce ummul kairi. Ta ban lambar ta na kira ta akan tsari, mun shaƙu da ita haɗuwar mu da alkairi. So ga hutun ta ma ta duba ba ƙarya. Aboki na biyu ni na yi dace da budurwa, tana so na gashi doguwa ce kyakkyawa. Na je ni gidan